ki zo ki ji alkhairi zan so na ji alkhairi ki zo ki ji alkhairi yan mata ke zan ba ajiyar zuciyata na yi mafarki mun yi aure gare ni kin zama sarautar mata zo ka ji alkhairi dan gata kai zan ba ajiyar zuciyata na yi mafarki min yi aure gare ka na zama sarautar mata hali na mutum jari in na bi ka ba zai taɓa ya goge a gama ba jiki da jini an ce ita dai gajiya ba ta tsallake mai bacci ba idan nisan tafiya ba za ya saka falke ya ki iska gari ba wanda ya so ka da gaske a ransa shi ya ci kaiwa kyawun fata kana wata yar magana da ta sanya a take jiki na yayyo sanyi alamin so ka sani furta shi a baki ne wa masoya nauyi a zuciya sai a aje bai so ka ko an dauki da ne wuri yayi jaddada kauna so ya fi karko zama da masoyi ke sanya nagarta ki zo ki ji alkhairi yan mata ke zan ba ajiyar zuciyata na yi mafarki min yi aure gare ka na zama sarautar mata tattabara tara da tara bai tara yau a gidan tara zan yi misali kofar zuciya ta kike buɗe idan na shigo ke rufe da kulle suna ki garin ya zama ibada a raina dan ya samu muhalli zan tattara dukkanin arziki na baki garin ke ce ya rigata Rainin safi na a takaice ba ka haka da so yana da kaiwa tunda na kama da son ka a zuci ba far nazarin ka da ke karewa ko me za a faɗa min so da ka ne ba zan nasarwa da rabo da babbar kawata da ta yi burin da kai ta kusanta ki zo ki ji alkhairi yan mata ke zan ba ajiyar zuciyata na yi mafarki mun yi aure gare ni kin zama sarautar mata zo ka